Dangote babban ɗan kasuwa ne wanda duk Afirka ake bugun gaba da shi. Tinubu ɗan siyasa ne kuma ɗan kasuwa ne sannan ma'aikaci ne wanda ya aiki a ƙasashen waje sannan ya yi a gida Najeriya. Idan aka ce wa yafi kuɗi tsakanin mutane biyun nan, kuwa kuke ganin za a ce? Kamin ku yanke hukunci ina so ku kalli wannan bidiyon har ƙarshe domin ku san ƙaddarori da dukiyoyi da kamfanona da ma zallar kuɗi da kowanne daga cikinsu ya mallaka, da ma wasu sirrikan a kansu da ba kowa ne ya sani ba. An haifi Dangote on 10th April 1957 a jihar Kano. Shekarunsa 67 kenan a duniya. Dangote ya fito ne a tsatson masu kuɗi, inda ta ɓangaren mahaifiyarsa shi jika ne ga marigayi kuma babban ɗan kasuwa wato Alhaji Sanusi ɗan tata. Sannan mahaifinsa Muhammad Dangote shi ma babban ɗan kasuwa ne. Dangote ya yi karatunsa na firamare da secondary a Sheikh Ali Kumasi Madarasa, sannan ya je Capital High School a Kano. He also graduated from the Government College Birnin Kudu. Sannan ya yi digiri a fannin Business Study and Administration a jihar Cairo a Al-Azhar University. Dangote ya fara gina kasuwancin sani a shekara ta 1977, inda sai da ya karbi bashin naira 500,000 gurin kawunsa domin ya fara kasuwanci, ko in ce ya fara gudanar da kamfanin nasa. Kamfanin da shi ne ke da ma'aikata sama da mutum 11,000, sannan shi ne kamfani mafi girma a Afirka, kuma shi ne kamfani na uku a duniya. An haifi Bola Ahmed Tinubu on 29 March 1952. Shekarunsa 77 kenan a duniya. Tinubu ya yi karatun firamare da secondarinsa a Najeriya, inda bayan hakan ne ya je ya karanci accounting a Chicago State University. Bayan ya dawo gida Najeriya ne ya samu aiki a Mobile Nigeria a matsayin accountant na kamfanin. Bayan haka kuma Tinubu ya samu ayyuka a ƙasar Amurka, inda ya aiki a kamfanona guda biyu. Ya yi aiki a kamfanin Arthur Anderson Deloitte da kuma GTE Service Corporation. Bayan haka ne Tinubu ya dawo Najeriya ya fara harkar siyasa. Tinubu ya fara ne da sanato a 1992 a ƙarƙashin jam'iyyar Social Democratic Party SDP. Bayan haka ne kuma Tinubu ya yi gwamna a Lagos na tsayin shekara 8. Tinubu ya yi wa jam'iyyar APC ƙoƙari sosai inda aka tsaye da shi a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa a 2023. Allah kuma ya bashi sama ya samu nasarar lashe zaɓe, inda yanzu haka shine shugaban ƙasa a Najeriya. Mutane da dama suna kwankwanto akan shin wa yafi kuɗi tsakanin waɗannan mutane biyu. Amsar anan ita ce, shi dai Tinubu ma'aikaci ne kamar yadda muka yi bayani a baya, kuma ya yi aiki a Najeriya, haka ya yi aiki a ƙasar Amurka. Bincike ya nuna cewa kimanin kuɗin Bola Ahmed Tinubu za su kai $4 billion, inda a kuɗin Najeriya za su kai kimanin 7 trillion. Shin kun san cewa Dangote ya fi kowa a duk Afirka kuɗi? Sannan kun san kamfaninsa shine kamfani na uku a duniya, sannan ya fi kowane baƙar fata a duniya kuɗi. Kiyasin kuɗin Dangote zai kai kimanin 25.1 billion. Shi kuma mai kamfanin MYG Multimedia mu kenan kimanin kuɗinmu za su kai manta. Kawai a mana subscribe, hakan ya wadata. Mun gode.